muna hauka. Bari mu nuna mai hauka don kusa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Anas Qasim Doka, wanda aka fi sani da Kedo. Wani fim mai suna Shagon Amat. To fa Shagon Amat, ikon Allah. Wani Amat kenan wanda muka sani ko kuma wani abin ne can na daban? Wannan ku sani mana Abdul Amat mai kwashewa. Na'am. To kai ne Shagon Abdul Amat mai kwashewa. To To me sunan fim din? sunan shi kenan Shagon Amat. Okay, sunan Shagon Amat? To shi wannan fim din series ne ko home video ne ko kuma video ne? A series ne, Na'am. Series ne? insha Allah. To an fara saka shi a YouTube ne ko kuma ba a fara saka shi a YouTube ba? Gaskiya ban fara ba tukunna dai. An sa lokaci ne? Ba da kokarin sa lokacin da masana'anta ce nan da ake yi za ka same ta ta sauki kuma ta da wahala. In ka kawo labarin sai an samu wani kuma ya tsara min labarin daki-daki. To waye daraktan fim din? Shi wanda ya yi screenplay din shine directing. To waye dauki nauyi, kai ne ko ko wani ne? A bani wani kamfani Okay, me sunan kamfanin? mai martaba. Na'am. Shi ne dauki nauyin gabatar da wannan fim din? Insha Allah. Masha Allah. To na ga wasu idan mutum ya kalli yanda fim din yake, gashi na ga an yi wani mari. Shin wannan marin da gaske ne ko kuma dai kawai duk dai shiri ne irin naku na yan fim? To, ba zan ce ba. Kai mai yanzu zuciya ta baka haka ne kawai ki. Gali, ina za ka da wannan kayan kuma? Sai dawa zan yi. Ban gane sai da za ka yi ba. Kai me da kuɗin to? Zan je bari ne domin je ga mai kwashewa. To ba mai kwashewa ba. Da ka ji jiki wannan kalmar ma baka isa sai da wata taugasa maka ba dai ni ba. Yaya. An gama ki almajiri ya ki dauki kuɗi kina bani? Au. Ya gori tun da kai ba almajiri bane ba ni kuɗi. Kai ka ake dauki kuɗi baki. Godiya ga wannan kamfani da ya anshi a ziyarar mu, ubangiji Allah ya daga wannan kamfani. Kar ku mance, sunana dai Usain Ismail. Ku bi wannan tasha ku riga ganin shirye-shirye a koda yaushe. Idan kun yi subscribing kun danna karawa. Na gode. Allah ya samu shawara.